lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai har yanzu akwai ire-ire mutane masu wannan munan hali a nan garin? Har yanzu haka? Gaskiya ne. To alhamdulillah. Mun yi godiya kuma mun ƙara gode ma Allah. Ku kuma Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Amin. Kullum idan aka ce za a yi irin wannan alheri. Magani da na kware hawa jaka. Na kware a hawa jaka kaga wata ran ni zan hau mota. Ba ma haka sai ma kai da za ka ma bada ta. Kaga kwa kawai nan ko amma danke ba zan iya bayar ba. To what? Arewa 24, African Magic, Tauraruwa da sauran tasoshi domin gamsu da waye.